fito? An fito. Tallan turmin ne? Tallan turmin ne. Tallan turmi. Ka sayar kaya, baka sayar ba kaya. To haka zaka ce min dan bakin ciki. Saboda na fito nema. Sai ka je kai. Haka sai zaka yi sama mata kai ta raba kai. To amin dan bakin har yanzu turmin nan yawo kake da turmin ka je akwatuna 10 kana yawo da turmi ba sauke ka ba. bari wallahi yadda ka san a bakin ka aka nan kaga duk karamar hukumar nan ko in ce duk mazaɓan nan ta babbar riga mai akwati 10 wallahi duk inda na je babu sadokin da ya taba da ya nufi ni mani ya sauke. Ai ba za ka samu karɓuwa ba saboda haka yanzu ka sauke wannan turmi zan baka labari na gaskiya. Kai babbar rabu karfa ka bani famfam ba. Ka sauke turmin nan ma sadoki ka sauke turmin nan zan baka gaskiya. Ai ba kirka mutum amma ba sai da ka bani da zaman turmi na ba ki na za ka to ka sa abin da yake so da kai akwatina 10 sun karɓi tallata da nake ta malam wa'azin domin malam wa'azin ta aikin da yake da yake da alheri malam wa'azin tare da alhaji lori komai na Allah ne kan takarar ciyawa don gobe Allah ya sa ya ga Allah saboda haka abin da nake so da kai wannan ta ka je ka ashe maza ba ta babbar riga gaba ɗaya ta wa'azin sai dai magana takarar kansila an gaba ban tare nan bayan ka ba kaga akwatunan 10 inda na je ga turmi dan manzon turmi yadda ka san ciwo yake ci. Bari an gaya ma gaskiyar magana yanzu maza ko babban riga ta malam wa'azin ce saboda haka akwatunan nan 10 da kowanne ya karɓi tallar da nake yi ta wa'azin saboda haka yar manuniya ta nuna bana in dai takarar kansila ce ta abubuwa wa'azin. Da Allah wane ne ma'azamin? Malam wa'azin. Malam Ibrahim ma'azamu san wajen malamin mu nan mai mana karatun islamiyya malam ma'azam a awwal sai kuwa ka san yi malam ma'azam shi kullum aikin addini yake yi saboda ya fito takarar kansila kwarai kuwa ai takararsa ita ce gaskiya domin gaba daya dan mazaɓa babban riga sun karɓi takarar malam ma'azam saboda haka sun ce kansilan sun ce shi ne kansilan domin irin aikin da injiniya wannan magana ta ka inda gaskiya ce lallai na daɗe yana tallan turmi a ba irin aikin da injiniya yake yi da alhaji lau shi malam ma'azam yake saboda haka mu ba mu da wani ɗan takarar kansila a mazaɓa babban riga in ba wa'azam ba. To kuma ina labarin waɗancan dogayen kansila. Ai dole ne yanzu su yi bayan wa'azin saboda haka shi ne cikakken kansila saboda haka mu ba mu da wani ɗan takarar kansila in ba wa'azin ba. Duk irin aikin injiniya na alheri da yake da alhaji lawan malam wa'azin yana yin shi. Domin iya mai hannun ungware. Ni fa ka san ba san ma'azin mutum nan ba ya za a yi an haɗa ne da hiba. Ai yi wa'azin ko ina yana shi ai wa'azin ai ina ganin kamar da gane kamar. Karfe mana shagon. Yau din nan. Zan je ga ma. Karfe ya mana shagon arewa ya naɗa kara ya dinga bugun mu ba. Ba irin wannan kansilan bane. Sai da nan zuwa 15 da ke na samu naira 100 wajen kansila. Ni ake da wannan kansila. Ni ai wannan zaɓe mai mana daɗi ba amma injiniya ya ce mutanen da ɗan mazaɓan babban riga suke so don yake so mu kuma malam wa'azin muke so domin shi ne kamsilan da zai mana aiki na alheri tun bai zo ma aiki yake yi. Kana ji na biri zai yi kama da mutum shi ma kansa ni tun da nake ban taɓa jin an yi hayaniya da wannan ban Allah ba haka magana na kai ma haka take ka san yi wa'azin kuma ka san likita ne likita bayan ilimin addinin ma da yana koyarwa yadda ya hada da likitanci na boko ma digiri gare likita ne likitan mutane na dabbobi ne in ya ga akuya ba ta da lafiya kamata yake mata allura ko ba ko kwandala mutumin da zai baka ilimi wai ya bada ilimi ka ce dabbobi ma bai fasa a baya ba gaskiya ne wannan magana gaskiya ne dan maza ko babban riga gaba daya dan take da sufur da ban kaura ina ji ma da zuri da gale da suke ba su da wannan takara in ba malam wa'azin ba saboda haka mu ba mu da wannan takara ni ma na bi kabi ai ba da ba ai wannan gwani ne ba ina bana ka zo min akan magana wanda ya san Allah saboda haka ka san ka san mafi yawancin yan takarkarin nan ba su san Allah ba wannan da ya san Allah domin shi kullum inda zaka same daga masallaci sai makaranta saboda haka malam wa'azin a dai babban riga to ni zamu a ni ma zan shi zamu ƙuri'a ta ce turmi kuma na bar maka yau ina zuwa zan ga malam wa'azin ce to mun samu wakili mun samu mai tsada kware makwa yanzu wannan turmin yi gaba da shi a wannan ka dauke ainihin kana uku na gona da dauke wannan ana da dauka turmi yanzu ai na daina kana ta uku na dan dauka wannan turmi to babbar rabo ai san min da sakon gaisuwa kuma malam sadauki
zan yi zama da sako zama yana da abokai na kirki guda 3 wanda suke ba shawara ta gari. Wai bayan Alhaji Lawan komai na Allah ne ta an kan takarar ciyaman ɗinmu na gobe insha Allah. Akwai Sani, wani ma? akwai Sani, akwai kuma Umar, akwai Ibrahim Manaja. Wa'annan mutanen su ne suke bayi shawara ta gari duk abin da suka ce yi to yi yana yin sa. Kuma su ma mutanen kirki ne domin in dai abu yake na ina son Sani Umar. Wai Sani Umar mai motar nan haka wanda lecturer a nan Audu Bako. Kwarai kuwa in ka gama da Sani in kana da matsala ta 5,000 ko 10,000 za ka wajen injiniya ta zai tsaya zai baka. Zan yi ta siti na ta yi saboda haka na biya ma ni dan takara ta na gari ne saboda haka duk ina ba duk inda kake a mazaɓar babbar riga gaba daya ba inda ba zan iya tallata ba saboda ya samu komai Ibrahim Ma'azam Allah bahi ni ma na bi ko babu kwandala zai baka ilimin addini domin sanin Allah ya wanda ya san Allah na bi na gode